Fatima. Barista Nasir wajen alƙalin da ya raba gadon Alhaji ya shigar da ƙara. Alƙalin dai da Auwal ya yi aiki a ofis ɗin shi. Alƙalin ya nemi a fara zaman chamber kafin a shiga asalin kotu. To, a halin yanzu dai ya zama wajibi mai freeze ɗin account ɗin da ke ɗauke da sunan kamfani, sannan duk wani aiki da ake a kamfanin nan za mu dakatar da shi. Duk wani activities da ya shafi kamfani za mu tsaye da shi. Sannan duk wani abu da ka sani a hannunka na wannan kamfani za ka miƙa ma kotu. Lord, amma ni ka san ba mutuci ba ne ma Lord. Wannan ai ba magana cuta ba ne. Wannan magana ce ta ƙididdiga domin a san halin da dukiya take ciki. To ai dukiyar nan an baza ta investment ne ko ta ina, dukiya tana hannun jama'a. A bani kamar sati ɗaya in je in ɗan harhaɗo. Sannan akwai wani kaso a hannunta ita ma. Awal, abin da ka ya kamata a yi kenan. Dole ne za a duba abin da yake shiga da abin da yake fita da kuma abin da ka yi invest. And you have to provide all the paperwork na details. Sannan kuma the bank statement. To shi ne dalilin da ya sa na ce a ɗan ban time mana ɗan harhaɗo abubuwan nan fa ba sa da ƙasa. A wannan gaba za mu iya baka sati ɗaya. Daga nan zuwa sati ɗaya za ka zo na maɗu da kai. Duk wani abin da ka sani da duk wani abin da ke hannunka za ka zo kai handin Obama kotu. Saboda haka your office will be sealed. Sannan za a dakatar da duk wani activities na wannan kamfani. No, dakata, wait, please. Yawwa, ka bi shi ku tafi mota. Duk wani abin da ka sani naka a cikin motar nan ka cire. Mu kullum motar ka danka mishi, motar tana nan a hannun mutum. Jima Lord, motar ma sai an karba. To, Awal, motar da almost 60 million naira. Ai dole ne kaga a karɓe ta. 60 million? Of course. A juya kuɗin nan nake ai. Awal, kai ne kuwa? Wonderful. Muje? Muje. Muje. Okay. Wannan bawan Allah ya shamace mu. Nan fa aka zo neman irin halayensa muka ba da shaidarsa mai kyau. In ka ce in ka samu shi hannu abu ka ba zai ciza ba. Kuma ga shi yanzu yana ƙoƙarin gutsurewa ba? Ha. Ba zan zauna ba. Kuma ni babu abin da za ka faɗa min. Duk wata magana da kake da ka je ka samu lauya da alƙali na miƙa musu komai. Mana za su ɗaure ni, za su kai ni gidan yari.